PDP dai ta riga ta kama, har masu 'yan gargajiya cikin ta ca suke a kama wane da wane wai sun kwakule jam'iyyar. To kaga duka abin da za a yi hankali ya fi karkata ta kansa, kuma sauran wani abu da zai biyo baya sai abin da har bincike ya kama. Shalkwatar 'yan NPP ce ta kai takardar caji can wajen simikiyar kama mazambata da ɗan halin kuɗin al'umma. Casu cibba na suke EFCC ta kama Dr. Kwankwaso da Emiya Sanusi wai ta bi su ta caje zargin su wai da kwai mulamulan jam'iyyar da su Kwankwason suka yi tusarufin su babu bayani. Mun ce yau babu waɗannan mutane za mu iya tafiya da kafafuwanmu, dama ai da kafafuwanmu suka same mu. Shekara 20 da wani abu an zo an same ka kana gudar jam'iyyar ka